الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم أستغفرك لما لا أعلم باقي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته barka mu da saduwa wannan masallaci mai albarka Masjidul Mumtaz da kina gurgumari a garin Maiduguri yau insha Allah ta'ala muna yammacin talata 10 ga watan Rajab shekara ta 1447 wadda ya zo daidai da 30 ga watan 12 miladiya ta 2025 insha Allah ta'ala karatu mu littafin Iziya na Aliyu Al-Maliki za mu tashi faslun fi tahrimir riba faslin da Aliyu Al-Maliki ya kullawa da zai karantar da mu haramcin riba a musulunci. Idan aka ce riba shine ƙari a musulunce muna da riba kala biyu. Akwai abin da aka ce riba al-fadl, riba ta fifiko. Akwai riban nasi'a, riba ta jinkiri. Dukkan su waɗannan guda biyun haramun ne a musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta, Allah madaukakin sarki ya haramta. Wata riwaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi kankancin zunubin riba da kwakwalon mu za iya gaya mana ta gane shine kaman zunubin mutum ya tara da gyatumarsa. Zunubin da mutum mai cin riba yake samu mafi kankancin zunubi shine kaman zunubin mutumin da ya yi zina da mahaifiyarsa. Da aka abace mummuna tana da masifa tana da bala'i. Duk duniya da kake gani ana ta rikicin recession tattalin arziki ya rushe, tattalin arziki ya lalace, ina an samu matsalar recession. Wallahi tallahi billahi da za a daina amfani da riba Allah madaukin sarki zai gyara tattalin arzikin duniya. Dama abin da yake sa komai ya lalace shine lokacin da aka sa ubangiji a ciki da sunan rigima. Idan kana abu tsakaninka da ubangiji baka da rigima da Allah madaukin sarki sai ya tsare ma abin ya sa masa albarka. To lokacin da yanzu kace za ka yi abu wannan abin kuma ka san a cikin yin sa akwai rigimar da kake tsakaninka da Allah, to ko da ya ka kai wajen kaga wannan abin ya samu inganci wallahi Allah sai ya lalata shi. Idan mutum yana da dukiyarsa halattacciya yana juya ta lafiya ka rubuta ka aje daga lokacin da ya je ya ciyo bashin banki mai dauke da riba ya sa kudin shin da na bankin da nashin duk sai Allah ya lalata. Ita illarta idan ta shigo cikin dukiyarka kuma kada ka rena kankancinta ko naira ɗaya ce ta riba ta shigo cikin dukiyarka idan kana da biliyoyi wallahi sai ta lalata su. Bayan wannan ga musibar da mutum zai fada duniya da lahira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cases ɗin riba dukkan wanda yake da gudunmawa a harkar riba Allah ya tsine mishi, da mai bayarwa da mai karɓa da mai rubutawa da mai shaida da mai ɗauka. Annabi ce dukkan wanda yake da gudunmawa a cikin riba to Allah maɗaukin sarki ya tsine mishi albarka. Yanzu amma sai muka samu kanmu a wata rayuwa wadda kana kokarin kauce wani gefe amma sai an makala maka ta wani gefe. Da haka duk wani abu da ka san yana amsa sunan riba to faɗa ne da Allah. Shi yasa Allah ya ce fa adhanu bi harbin min Allah wa rasuli. Allah ya ce ku bar riba, in kun ki bari Allah ya ce to kuna shelanta za ku gwabza yaƙi ne tsakaninku da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da Abbas baffan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sana shi kina a garin Makka ya dinga ba da kuɗi idan lokaci yayi ya ƙara maka, idan ka biya shi kenan, idan baka biya ba ya ƙara ma lokaci ya ƙara maka riba. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya haramta riba
sai ce kuma ribar farko da na fara rusawa ita ce ribar gidanmu, ribar Abbas baban su Abdullahi dan Abbas. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lalata ta daga na aka haramtar da riba saboda azurta masu dukiya da talautar da talakawa. Da haka idan aka ce riba dukkanmu nan tsautsi na ya samu yi riba wani lokaci. Riba ta farko da muke ce mata ribar fadl tana shiga cikin ababen da suke da alaka da ci da sha ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa الذهب بالذهب والفضة بالفضة والورق بالورق أو رواية والملح بالملح والتمر بالتمر والشعير بالشعير والبر بالبر من زال يأتي يدا بيد من استزاد من زاد أو من استزاد فقد أربعة من زال يأتي da alkama da sha'iri da gishiri da burri gwal da gwal azurfa da azurfa wannan abu guda shidan kaga annabi ya sa kuɗi guda biyu, ya sa gwal ya sa azurfa wayannan kuɗaɗe. Sauran ababai guda hudun fa wayannan abinci ne. Manzo Allah ya ce to idan ka ba da gwal irin yadda ka bayar gwal ɗin Najeriya baka ɗan Dubai in dai sunan shi gwal gram 10 babu ƙari. Idan ka ba da gram 10 na gwal ɗin Najeriya aka baka gram 9 ɗan Dubai an yi riba. Idan ka ba da gram 11 ɗan Saudiya aka baka gram 10 ɗan Dubai an yi riba don gwal da gwal babu fifiko tsakani. In wannan 10 gram ne wannan ma must be 10 gram. In wannan 9 gram ne ma must be 9 gram. Idan har ɗaya zai fi ɗaya kuma tsakanin shi mai gwal ɗin Dubai da gwal ɗin Najeriya na so su canza, ina son mallakar gwal ɗin Dubai kana son mallakar gwal ɗin Najeriya, ƙa'ida shine sai dai in siyar maka nawa mu gama ciniki ka ɗauki kuɗinka ka bani ɗauki kuɗina baka in sa aljihu ka cake in cake sannan a yi cinikin nawa daban. A nan ya halarta an yi cinikin nawa mun tsaya a miliyan 5 na baka gwal ka bani miliyan 5 na sa aljihu kuɗi ya zama mallaka ta gwal ya zama mallakar ka. Yanzu kaga ba dole bane kai kuma ka ce zaka sayar min da naka wannan ganin daman ka yayi kudin ka a hannunka gwal na a hannuna sai ya ce to kai ma naka mu yi cinikin sa aka zo aka buga saboda hasken saboda kaza ka tsaya 6.5 million shikenan sai ka karbi gwal din hannunsa ka bai 6.5 million wannan transaction aka yi ko ne an san kudin sa. Amma ka bani gwal in baka gwal ya zama tsakani da fifiko na adadin shi gram din gwal din ya zama haram. Dole za ka bani 10 gram in baka 10 gram in za ka bani in kana da 11 gram ina da 10 gram to sai dai mu yi cinikin 10 gram na daban mu gama harkar mu gama a yi cinikin 11 gram naka daban a yi cinikin a gama wannan clean halal. Amma lokacin da aka bada 10 gram aka canza 11 gram an yi riba tsinuwa ta zo. Haka gwal haka azurfa to hakan nan kayan abinci idan yanzu ni ina da shinkafa yar kwana ɗan gora kai kana da shinkafa yar zabarmari number 1 idan za mu canza za ka bani kwano 10 ne in baka kwano 10 in na baka 11 ka ban 10 an yi riba. Ko yar gwate sai ka bani kwano 9 sai na baka yar zabarmari kwano 11 duka sun shinkafa an yi riba. Idan har ba za ku iya haƙura ka karɓi 10 da 10 9 ba a sayar da waccan daban a siya wannan daban shikenan. Amma in dai sunansu ɗaya ko kuma jinsinsu ɗaya ba a fifiko. Yanzu misali da farin wake da jan wake dukka sunansu wake. An gane? Da oho da bambara kuma sunan shi? Banjara da jan wake akwai nama ba? Jincen dukka sunansu wake kwano 10 da kwano 10. Na? Musa ba dai sunan su wake ba shi musulunci kawai yana kallon su a matsayin abu ɗaya ne a yi. Yanzu ko yar gwate da muka faɗa da ya zama ai kaga baki ta sun su da mai ta gida ta fi daɗi a baki ai ta mutu zama ta fi daɗi a baki ai amma kuma sai dai to can ba za ka tauna tsakuwa ba ba tsakuwa ba tsakuwa amma dai mu a kama yar wajen an gane to idan dai sunan su ɗaya babu fifiko. Yanzu idan za ka ba da hatsi a baka maiwa
kowa san maiwa anan ai da ka san maiwa ba sani ba ka san maiwa ba ga mi maiwa okay moro hatsin fa arum dai arum okay arkum okay jam'i su ne okay na gane okay to kaga yanzu idan ka kalli hatsi ka kalli maiwa ai mai ta dan fi girma kadan ko amma kana kallanta ai ka san wannan familin hatsi ce ba fifiko dawa da faratta da jatta da firgi san firgi ba dawa da take a irin yanzu hakan nan ita yanzu ake yin ta firgi da waye dukka musulunci dawa yake kallon su to yanzu kaga idan ka bada kwano 10 na firgi a baka kwano 10 na cakalara misali ko fijo duk kwano 10 za a yi haka wake a baka fari kwano 10 ka bada ja kwano 10 a baka dan biyu manyan nan kwano 10 zaka bada jincen kanana kwano 10 ko oho kwano 10 duk lissafin ɗaya ne babu fifiko haka fifiko an yi riba amma abin da bai cikin wa'annan layin ba tuwo bane ba abin da mutane suke ci bane shi idan aka yi fifiko anan babu kuma ya halatta misali yanzu ina da mota continue discussion guda ɗaya kai kana da 98 da civic ɗinka wannan 98 taka ce civic ma taka ce ka bani motocinka biyu in baka binnan continue discussion na guda ɗaya anan ya halatta ai kaga ba ta layin alkama ba ta layin tuwo galibin riba na shigowa ne a layin abin da ake ci ma yi ukalu abin da ake ci amma yanzu misali ka bani a farangiya set ɗaya wannan shadda ce set ɗaya riga da wando in baka plain yard guda biyu wannan babu komai ya halatta ka bani fula yar bama in baka fula ordinary ta muta gida guda biyu wannan ya halatta babu riba anan saboda ba abinci bane an fahimce ni kana da gida ka bani gidanka guda ɗaya in baka gidaje na guda biyu nawa rabin fegi naka kwata ka bani guda biyu kwatanka ko ka bani plot ɗinka guda biyu in baka gida na guda ɗaya a gine ya halatta ba abinci bane an fahimce ni riba tana shiga cikin kuɗi ne tana shiga cikin abinci shi kakara ai kai wannan kuma shi kakara ne ko kakara ita kuma kakara daban da canji wannan muna magana akan ka bayar a baka ne ka gane sana ka bayar a baka daban kakara kuma daban ita muka ce kakara idan za a yi ta tana halatta da condition ɗaya saboda gudun algarar idan rikici ya taso a sanya zawa rigimar kowanne a san kudinta idan yanzu na baka wayan nan tawa Samsung ce ka bani iPhone ina zuwa kan naje na duba iPhone naka na fara kwana ɗaya biyu tana rigima tana daukan zafi kan nazo kai mai sai da waya ne ka sai da Samsung ina idan yanzu na zo iPhone ɗinka ba ta da kyau in za a warware wannan harkallar da muka yi da ya za a warware in ba san kudin kowanne ba amma yanzu da san wannan kudin Samsung misali ka sai ta 200 ka bani iPhone ɗinka 300 daga nazo na ga iPhone ba ta da kyau na dawo da shi ka sai da Samsung ina ai na san kudin iPhone na ka san kudin Samsung ina in yanzu zaman matsalar daga wajenka ne dole sai na mayar maka da waya kaga zaka dawo min da 300 ne tunda akan 300 muka yi ciniki da ka fahimce ni idan yanzu ba a yi wannan ba rikici ya zo ya tashi nawa zaka mayar min a'a idan misali ba a kowanne farashi ba a yi wa Samsung farashi ba a wa iPhone farashi ba sai na bashi Samsung ina ya bani iPhone kan nazo ya sai da Samsung ina rikici ya tashi kuma iPhone ta kima abin da nake so na dawo kuma ya tabbatar da illa daga wajen shi ne idan yanzu kaga zai mayar masa iPhone din sai ya bani kuɗi nawa zai bani ba a sani ba rikici ya zo ko bai zo ba wanda yasa shari'a ta ce to kowanne a masa kuɗi shikenan sai a canza wanda zai yi ciko ya ciko wanda za a ciko a masa ciko an gane da haka wannan shi ake cewa riba al-fadl riba ta fifiko amma idan talafa al-ajnas fa bi'u haythu shi'tum mazala yace idan jinsin su ya canza mazala yace ku sai da ga dama amma shi ma da sharadi guda idza kana yadan bi yadin in ya zama hannu da hannu ne ya halatta yanzu ka bani shinkafa kwano 10 na baka wake kwano 15 ai shinkafa da wake lansu daban-daban ya halatta amma shi kuma ya zama kana bani ina baka daga lokacin da yanzu na baka shinkafa ta kwano 10
sai ka ce min to bari ka shiga gida ka ɗauko min wake kwano 15 ɗin ka shiga gida ka fito min yi riba. Wallahi ba salihu min yi riba a take ka kawo in kawo. Ana ce da muna ciki dole an ya kuna yadan, annabi ya ce yadan biyadin, annabi ya ce hannun bayarwa hannun karɓa. Idan yanzu aka bani hatsi kwano 5 a madadin san baka shinkafa kwano 2, wallahi ya halatta. Sharaɗin kana bani ina miƙa maka, ka auna hatsinka kwano 5, auna shinkafa ta kwano 2, ka miƙa min in miƙa maka, ya halatta. Ka bani hatsinka mu auna, ka shiga da kan baka hatsina a auna, ka shiga gida da hatsina, ka ɗauko wakenka mu zo mu auna, ka bani tafi, mun yi riba. Ita riban nasi'a, ribar jinkiri. Hakan na babun kuɗaɗe as-sarf, idan kuɗin jinsi ɗaya ne, annabi ya ce idza kana al-dhahabu bil fiddati wal fiddatu bil dhahabi, mazala ya ce idan ya zama gwal ne da azurfa ko azurfa da gwal ne, annabi ce fa bi'u haythu shi'tum idza kana yadan biyadin, ya halatta a yi cinikayyar azurfa da gwal da azurfa, amma a yi fifiko tsakani, amma idan an bada hannu da hannu. Idan yanzu kaga muka ce gwal da gwal, dole ya zama ma'aunin su daya, a yi hannu da hannu. Idan ya zama azurfa da gwal, ya halatta a yi fifiko tsakani, amma sharɗin ya zama hannu da hannu. Gwal ɗin nan akan nawa zaka bani azurfar ka gram nawa, sai na ce 5 gram na gwal ɗin kan nan zan baka azurfa 10 grams. Ka yadda na yadda, kaga kenan kowane azurfa ɗaya is equivalent to 2 gram na gold ɗaya dai is equivalent to 2 grams na azurfa, 1 gram is to 2 grams ration su. To yanzu sharɗin shi ne ya zama a auna a gaban ka, auna azurfa, a auna gwal na, ka miƙa min in miƙa ma, shikenan kowa ya kama gaban shi, nan ya halatta. A yi fifiko tsakanin jinsin da ya zama daban, an gane? A yi fifiko tsakanin waken suya da shinkafa da hatsi, dawa da alkama, kaza da kaza, a yi fifiko inda jinsin ya mata, amma sharaɗin kana bani ina baka. In har aka samu jinkiri, annabi ce riba ta shigo. To haka ake so dama ai, ka karɓa yanzu, ka shiga nashi ya fara shiga hannunka, a samu wani ɗan tazarar lokaci kafin naka shiga nasa, shi riba take zuwa. Amince ni? Kowa ya gane? Kaga kenan kusan kai cewa kowa yana riba kenan. Idan yanzu aka baka naira, yanzu kaga naira is equivalent to kusan dala 100 dala ɗaya is equivalent to kusan dala 100 ba? Nigerian currency kusan 1400 misali. Idan ya na 15 ne mako? To yanzu idan na baka dala 100, zaka bani naira 150. Ina baka dala 100 nan kana bani 150, ya halatta. Ya halatta. Amma lokacin da na baka dala ta ɗaya ka duba akan fluorescent ka duba a haske a mai kyau ce, sai ka sa a cikin dalolinka, sai ka je ka buɗe akwatinka, ka irgo naira 150 ka bani, wannan jinkirin ya zama riba. Dole ka ɗauko dubbin kuɗinka ya zama gashi, ya nawa ne ka zo da shi, dala 100 ne. In ka duba ta to okay shikenan, sai a ajiye ta rike, sai in ɗauko kuɗin, sai in ce irga, sai ka yi ga 150 ya fita to alhamdulillah ka sa mishi ya ka ɗauki dala 100. Ba a so wani abu na juyawa ya faru. Musulunci duk wata kofa da za a yi cuta ya kulle. In yanzu ba musulunci ya toshe wannan kofar ba, mu kaddara kai yanzu da ka bashi dala 100, ashe mai kyau ka bashi, shi ko macuci ne, juyawar da zai yi yayi wasu dabarunsa, ashe a cikin jakar da ake sa a kwankwaso din nan misali, ko a cikin teburinsa akwai ta dala mara kyau, kawai sai ya dauko ya ce kai dalan nan fa na duba, ko juyawar da ya zai duba anan sai ya cuce ka, ya juya taka ya sa ma mara kyau, ya taka mai kyau yace ya baka mara kyau, yace wannan dalar taka na duba a haske fa a jikin kendir ba mai kyau bace. Me ya kawo cutar? Tafiyar da ya ko juyawar da ya ko shigar da ya gida. Shari'a sai da ce ayi komai a ido da ido, ya baka ka bashi, ya duba a gaban idanka, ba a dai baka baya ba, ya duba a gabanka, ba wani shiga wani daki, kendir na cikin daki, ku je tare, ce zan dubo a cikin daki daga tallawar mu je tare, wajen is out of bound, sai ka ce to a bani kuɗi nan tafi,
out of bound magana Allah ne in ya fito ya ce maka dalar ka ba kyau me shaidar ka kai ka san me kyau aka baka daga banki kai suka kuma da banki kudi ka ce mara kyau suka baka ne dala mara kyau suka baka misali to shi sa musunci duk ya toshe wayannan kofofin gaba daya saboda hanya ce ta zalunci zunzurutu idan yanzu banki ta baka bashin miliyan 1 kai ma lissafin simple interest ko compound interest da rufe shekara ɗaya zaka kawo miliyan 1,150,000 shikenan idan shekara ta yi baka biya wannan miliyan 1,150 din ba ko da 1,900 ka biya tana bin ka 100,000 wannan interest din 150 din zai karu in equivalence with miliyan 1 ga 100,000 yake bin ka bashi idan baka biya ko naira 1 a miliyan 1 nan ba za su ce to yanzu muna bin ka miliyan 1 amma interest ɗinka ya koma 300,000 400,000 sai ga har ya zama miliyan 5 miliyan 6 kana cin gidanka zuwa kwaci ko mu ya san gidajen da bankuna suka kwaci anan daga mutumin lokacin da ya je ci bashi wanne yasa shari'a ta toshe kofar riba ta ce in zaka bada bashi ka bada dan Allah ita banki abin da musulunci santa shine idan zaka kai kudin ka banki ta maka lissafin kudin wahalarta wannan shine kaidar musulunci ita banki mun sha faɗa banki ba kana ba wa banki ajiya bane ita banki in ka bata kuɗi aro ka bata duk bankuna ba sa karɓar ajiyan kuɗinka aro suke karɓa da haka tunda ku aro suke karɓa kaga za su juya kuɗinka in suka juya in aka ƙara ma kuɗi kaga kaman ka ba da bashi ne an ƙara maka interest dan banki ba ajiyan kuɗi take ba in ajiya ne to ba za a taɓa ba yanda ka ba da kuɗinka a lobarinka na gida haka za a ji a nemi akwati a aji maka ai banki ba haka take ba kana bayarwa ana irgawa kana gana sa a cikin kudaden mutane kap ana jera su in ka zo dauka ka ba da 200 za baka 1000 ne ka ba da a cikin banki ka zo POS ko ka zo ka ATM ka dauki kuɗi daban banki kana ba tana sa kuɗin ka a cikin harkoki da ka aro ci karaba a jihar ki karba ba tunda ku aro ne ta juya in ta kara ma kuɗi ya zama riba kuma mun fahimta sar bankunan musulunci da muke ji Jaiz Bank Taj Bank wane ne bank menene bank da su da sauran bankuna sammakal ba wani bambanci duk abu ɗaya suke yi ba wani bambanci kar ma ka da kanka a Islamic banks ne Islamic banking suke yanzu dai bamu ga Islamic bank ba tukunna wannan masu ma harkar suke yi akwai wani abu kuma da suka yaudar mutane da shi still wanda tiyon mutane sun fada asali abun halal ne asalinsa murabaha din asalinsa halal ne amma mutane sun maida shi ya zama haram tsakanin su mutanen da banki idan kana son banki ta siya maka abu sai ka je ka ce banki yanzu ina so banki zaki siya mun mota banki sai ta ce ma to ka je ka nemo motar da kake so a wajen wanda kake so sai yanzu samu baba Saliu sai mu yi cinikin motar Corolla S sai mu yi ciniki miliyan 5 sai in dauki invoice ɗinsa da sunan kamfaninsa da sunan wayan shi da kuɗin da account number da za a sa mai kuɗin sai banki ta saka mishi kuɗin yanzu wannan motar banki ta siya idan banki ta ɗauko mota ta kawo banki yanzu banki ta biya mota miliyan 5 ko kuma banki ta ce ka je ka kira mai motar da kake son motar shi zo da motar baba sai da ɗauko mota ya kawo banki in ya kawo banki sai banki ta tsaya ta yi ciniki da shi ta yi ciniki ta dirje ta siya mota miliyan 5 ta biya shi kuɗinsa mota tana banki an ba wa banki takaddun mota da komai da komai yanzu wannan mota ta banki ce bayan ya tafi an sallame shi an gama da shi ni kuma sai mu zuwa da ma'aikatan banki sai su ce min to nawa zaka siya motar nan a gaba na kai cinikin wancan duk babu matsala ya halatta shine kasu da zamu je yanzu a gaba kaɗan idan suka ce min to ka ba mu miliyan 6 duk da bayan zaka biya ba zaka yi instrumentally wata ko shekara nawa zaka yi kana biya a nan ya halatta banki ta ƙara min riba ta siyar min mota ya halatta tunda mota ta zama mallakar banki ni da ita ne yanzu agreement muka akan zan biya ta kuɗin da hankali yanzu wannan murabaha ne riba ta ci halal ne ni ma abu ne halal ne amma abin da ake yi yanzu banki zaka je ka same ta ka ce kana son ta siya ma kaya akwai mutumi da galibin mu anan mun san shi ba zan faɗi inda yake amma da yawan mu anan mun san shi ya zama kazami a wannan harkar Allah ya shirye shi wallahi alazim ya zama kazami a wannan harkar kusan duk bankuna ana hada baki da shi ana wannan harkar
lokacin da aka fara jayi suka fara da waye sauran bankuna masu ma suka dauka saboda sun ga mutane suna harkar sosai kusan shi kadai ake wannan harkar da shi zaka je ka kusan invoice komai na da shi na siminti zai baka na block zai baka na mota ma zai baka na kaza ma zai baka idan ka ce to ina so banki na ki su ta bani kuɗi kaza ita banki ba ta baka kuɗi haka ba sai ka ce to yanzu ina so zaka sayar min siminti sai a ce siminti dira 10,000 ina son buhu 100 ba miliyan 1 ba sai ya rubuta akan invoice ɗinsa da abin da shi description ɗinsa buhu 10 na siminti akan pieces akan naira 10,000 100 bucks ya tashi miliyan 1 da ga account number banki za ta karbi invoice ta yi minute ta yi kuma ta yi stamping ta yi warranty ta tura masa miliyan 1 a account ɗinsa kai kuma dama kun yi magana da shi ba siminti yake da ba shago yake da yake zaman shi asali da mutumin kamar ina ga ba kamar electronics yake sira ba da kuwa yana harkar sa sai ka same shi sai ya dauki 800 ko 700 sai ya baka in ya baka 800 ko 700 nan kai yanzu banki na binka miliyan 1,200,000 zaka biya ta a shekara daya shi kuma an tura masa miliyan 1 ya baka 800 ko ya baka 700 dan Allah wani irin zalunci ne wannan banki ta dora maka riba ita bata da laifi shi kuma ya cuce ka kudin da kai aka tura a account ɗinsa ne fa baka ya cire maka 200,000 ko 300,000 ta ina ma dama mun bukar wannan abin zai yi ko yanzu ka je ka same shi zai gaya maka process din komai da komai zai gaya maka yadda za ku yi ba zai zuko ya tuba ya daina ba amma haka yake yi kawai harkar sa kenan zai gaya maka kana wani ma ba zai gaya ka me zai caza fa sai ka zo kai ce ba na account number ka wallahi ma transfer kuma dole ka karba akwai da taba gaya min banki ta tura mishi 500,000 da ya je 350 ya bashi naira 350 an tura mutum 500,000 zai biya banki 650 kai kuma ka ƙara caje shi 150 wani irin zalunci ne wannan kai ba dan akwai lahira ba da wasu sun cuce mu yanzu wannan mutum ya gama wannan harkar kuma ya je lahira shi kina ce ruwa ta sha kai haba Allah ba azzalimi bane kuma gane wannan harkar haram ce idan banki ta sani ba wani bankin musulunci in sun sani haram suke yi shiyas halal ne amma idan bai kauce wa tsare-tsaren musulunci ba akwai shiyas halal na musulunci hannun jari ka sa ka'idar shi ne idan shiyas malamai suka ce in ya tashi ka tashi in ya faɗi ka faɗi ya halatta in ya tashi ka tashi in ya faɗi baka da asara haram ne ai mudaraba ne ka sa hannu ne ai kasuwanci ya ka tashi a raba riba da kai kuma dole ake muku bayanin abin da aka samu based on agreement da kuka yi kuma zamu zo mu samu mudaraba a gaba mala yake cewa ya haramu ribal fadli haramun ne riba ta fifiko mun yi bayanin ta ba ka ƙara abu akan abin da jinsin su guda wa huwa ziyadatu shine ƙari wa riban nasa'i da kuma riba ta jinkiri wa huwa ta'khiru fi naqdi shine jinkiri wajen bayar da abin da aka yi canji na bayar kai baka bani naka ba ka bani ban baka na ba wannan jinkirin haramun ne wa dhahabu wal fiddatu malace shine gwal da azurfa in na baka gwal zaka bani azurfa ne a take ba maganan baka gwal ka shiga ka dauko mu azurfa ko ce in naje kasuwa zan zo maka da shi a rike nawa in ka zo da shi in baka bani naka wannan shi kaida fala yajuzu bai'u dirhamain bai halatta a saida silallan azurfa biyu bi thalathatin da silallan azurfa uku ba bai halatta ba wannan silallan azurfan Najeriya ne wannan silallan azurfan Misra ne to bai halatta a siyar da ukun su da biyun mu ba amma malamai suka ce akwai lokacin da nauyi yake bambanta nauyin kuɗin kaga wannan azurfa ce amma nauyinta a hannu zaka ji ya bambanta wannan tafi jan kaya don tafi tudu tafi faɗi wannan bata da faɗi to yanzu a nan malamai suka ce sai dai a yi sarf ka canza kuɗinka ka siya wani kuɗin daban ni kuma in je siya da wannan kuɗin da ka canza in sai da nawa da shi in karɓi kuɗin misali yanzu ina da silallan azurfan nan nawa mai nauyi ne in za a auna shi a sikeli ukunsa zai ba da 5 ɗin naka kun gane a ƙa'idar musulunci
haka za a yadda in ba da number of grams ina da number of grams ɗinka. In yanzu wannan aka yi fabiha wani imat, idan gram 3 ɗinka ya ba da daidai yake da gram na 5, wannan babu komai. Azurfa da azurfa nauyinsu ya ba da equivalency, an gane nauyinsu ya ba da abu ɗaya, 5 grams ya halatta. Idan yanzu ana kallon sa a matsayin kuɗi ne, to kuma yanzu anan ba a yadda a shari'ance idan zan ba da azurfa 3 zan bayar, ka bani 5 naka, wannan naira 3 ne, wannan naira 5 ne, nan ba a yadda ba. Yanzu ba ana kallon nauyi bane, kuma ana idan aka wani mai yiwa ya zama da nauyin su daya, wanda zaka faɗi ne babu nauyi. Ka fahimce ni kuwa? Malai yake cewa bai'u dirhamin bi dirhamin ila yawmin aw sa'atin, sannan wala bai'u dirhamin bi dirhamin, bai halatta a sai da azurfa daya da wata azurfa daya duka nauyin su ɗaya. Misali silallan Najeriya, kudin Najeriya, kwandala na Najeriya daya da kwandala na Najeriya ɗaya, sai in ce maka to ga kwandalan nan tawa, zaka bani kwandalarka amma gobe ya zan yi riba. Ga ban naka gobe zan fito maka da tawa, riba ta zo. Amma yanzu idan aka samu kuma sarf jinsi ɗaya ne, nan ma babu fifiko, ba fifiko. In za a yi canji in dai jinsi ɗaya ne, to dole a duba wannan da wannan ɗaya za a bayar. In dinari ɗaya, azurfa ɗaya, an gani? In ma nauyi ne, to nauyin wannan ya zama ɗaya. Wanda yan Najeriya, wanda ya kasar waje, wanda ya gari kaza, dole ya zama in dai jinsin su ɗaya, ya zama yadan biyar sawa'an bisa nauyi da nauyi, awu da awu, haka za a yi. Zan ba da dirhami 5 Najeriya, za ka dirhami 5 na kasar Dubai, dole in dai sunan su dirhami duka azurfa ne, haka za a canza dole. An fahimce ni? Ila yawmin aw sa'atin, mathalan malai ce zuwa wani lokaci gobe zan bayar, ga azurfa ta rike, gobe ka zo min da taka, riba ta shiga. Duk ɗaya ne fa, riba ta shiga. Ko kuma an jima zo min da taka, ga tawon jika da ita, an jima zo min taka, ya zama riba. Sai dai kuna so ku fita a riban, sai ka ce to ba ni bashi. Yanzu aka yi da sunan bashi, shikenan ba ni bashin kwandala ɗaya, gobe zan fito maka da kwandala ɗaya, wannan babu komai, wannan ba canji kuka yi ba. Amma idan canji ne, wane kwandalan nan misali muƙaddara a ce akwai ƙasar da mu da su muna amfani da kuɗi guda, kuɗin mu yana shiga kuɗin su, kuɗin su na shiga kuɗin mu, misali kuma duka misali akwai mu ce girman haka, wannan shine kwandalan Nijar na azurfa, haka shine kwandalan Najeriya na azurfa. Amma idan ka zo ka siyan abu a Najeriya ana karɓan kwandalar Nijar, in ka je siyan abu da a Nijar ana karɓar kwandalar Najeriya, kuma duka sunansu kwandala ɗai. To yanzu a ƙa'ida shine bai halatta in ɗauki kwandala ta azurfa in baka ka ce min za ka fito da kwandalar Najeriya ka bani gobe, bai halatta ba. Mun fahimta? Muƙaddara ni a Nijar nake, datti daga Najeriya ya je Nijar, dan canji ne, amma ba a karɓan kuɗin Nijar a Najeriya. Amma shi ne yake sana'ar canji, yake yan Najeriya na zuwa, yan Nijar na zuwa. Sai na bashi na ce mishi to yanzu zan tafi Najeriya gobe, ga wayannan kwandalolin na Nijar guda 100, tara mun kwandalolin Najeriya 100, gobe zan karɓa in tafi da shi. Haram ne, jinkiri ya shiga. Kaga dai kwandala 100 na bashi, 100 zai ban, dirhami 100 na bashi, 100 zai ban, amma haram ya shiga saboda an samu jinkiri. Kai ka so ka manya, ai shine haram din ai. A kasan ne ya zama haram ai. Ai ko babanka ne. Allah Usman karshen yadda wallahi ba ta shiga. Sai ka rike naka a hannunka, idan ka ba su suka tara ma ya zama riba. Ka rike naka, ya ce to ka rike kudinka, gobe karfe 10 ka zo da kudinka, sai mu baka ka bamu, wannan halal. An gane halal, an gane. Akwai wasu nau'o'in da
riba ne su ma, amma galibi suna shiga harkar gona ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana bai'ul ina, riba ne. Shi yasa manzo ya ce idza tabaya'tum bil ina, in kuka fara bai'ul ina, manzo Allah ya ce uban ya tsira muku kaskanci har zuwa kiyama ta tashi. Bai'ul ina shine in zo in samu malam in ce mishi da Allah ina so ka siyar mun ka bani wannan abun bashi ƙarshen wata zan biya ka. Sai ce mun to na siyar maka wannan abun akan naira 10,000. Sai na karɓi wannan gora a hannun shi akan naira 10,000. Yanzu kaga yana bi na 10,000 zuwa ƙarshen Januwari, kwana 30 yana bi na 10,000. To sai na ce mishi to ka siya wannan abin da ka sai da min 10,000 ka siye shi 8,000 mana ka bani cash. Sai ya ce to ya siya 8,000 sai riga 8,000 cash sai ya bani, sai in maida masa abinsa sai ya rike, ni kuma yanzu yana bi na 10,000 zuwa ƙarshen wata. Haram ne fa wallahi ina baka gane ba musa mata shi tsaye mara ya bai gane ba kai ba kyau ba irin sunan mutum mala Ibrahim ba daidai bane yanzu ya nan wani ya santa fa ba kyau ka kalle to yanzu mala ya kai ba gane ba. Mustafa wannan gurar yana sayar da ita naira 10,000. sai na zo na same sai na ce masa Mustafa nawa ne wannan gurar, sai ya ce min 10,000. sai na ce mishi to in Allah ya da ƙarshen wata zan baka naira 10,000 wannan gorar. Sai ya bani gora, yanzu mun tsayi da ka'ida da shi akan naira 10,000 ya sai da mun gorar nan zuwa kwana 30. Gora ta zama mallakata. Sai na ce mishi to Mustafa ni yanzu wannan gorar na karɓa ne gaskiya, in ka bar ni ma'anan wani zan je in siyarwa. To mu yi ciniki ka siya mana a hannu tunda ta zama mallakata. Ni dai kana bi na 10,000. Sai ya ce to mu yi ciniki, sai muka yi ciniki sai na siyar mishi 8,000. Sai na miyar mishi goran nan. Sai bani 8,000. Yana bi na 10,000 ƙarshen wata zan bashi. Yanzu ka gan ka kula kaman ya bani bashin 8,000 ne zan miyar masa 10,000 ƙarshen, amma muka sa gora a tsakani. Ita wannan kawai kangi ce. Yanzu ka fahimta? Wai bai gane ba. Annabi ya ce idza tabaya'tum bi'ina wa akhtum asnabal baqar wa taraktumul jihad sallallahu alaikum zulla hatta tarju ila dinikum manzo Allah ya ce dauka dinga wannan kasuwancin kuma yanzu shine clean abin da ake yi. Karka ce wani anguwa har kasuwa haka ake yi. Har kasuwa haka ake yi. Na'am. Halal. Idan yanzu ka zo ka neman abu a wajen mutum sai ka ce masa me kake nema, sai ya ce ina nema iPhone 16 ne, amma na sai ina nema Samsung A16. sai Samsung A16 to zauna ina zuwa jira ni. Shi yanzu aiki yake yi. Shi ya tafi ya zagaya ya nemo maka. Da ya nemo maka akwai wahalarsa a ciki, akwai ɗawainiyarsa a ciki, akwai riba shi duka a ciki. Sai ya kawo ma sai ya ci to gashi kuɗin ta 200,000. Sai ka yi ciniki, shi kuma sun yi da mai kaya akan 180. sai da yake 200,000 sai ya bashi. Ka gane? In ma bashi ya ciyo, in ma karɓowa yayi, in ma mene, daga lokacin da waya ta shiga hannunsa shi da wancan mutumin ciniki ya zauna musu. In yanzu a garin tahowa misali da ya karɓo wayan ya rike yana duddubawa kawai sai wani ya buge hannun shi sai ta faɗi tas sai ta fashe, asarar waye? Ka yadda? Kenan wayar zaman wa take? To kuma muna da ka'ida duk abin da kana yi daukan asararsa to kana ya ci ribarsa. Kullu ma laka gunumuhu falaka gurum, ma laka gurumuhu falaka gunumuhu. Duk abin da ya halatta ka, in abin da kake daukan asararsa baka ci riba abin da baka daukan asararsa. Ka gane? Yanzu ka fince ni? Yanzu wannan kuma yi sai ka ce to ina kana yau kaza na duba ban samu, to sallame ni na wakan da ake samu. Sai ka ce to biya na wakan da ake samu nawa 5,000. sai ka 5,000 ka sai ce to shagon makwabcin na akwai, ka ci 5,000 wallahi halal, fiyo halal. Kai aiki yayi, kai kwadago fiyo halal. An gane? To bai'ul ina. Sannan akwai bai'ul muzabana. Annabi ya hana shi ma riba ne.
shine a yi cinikin abu ɗanye da busasshensa. Wannan dabino ne ɗanye, a zo a yi cinikinsa da busasshe haram, riba ne. Saboda yanzu idan ka bani kwano 10 ɗanye, na baka kwano 10 busasshe, lokacin da busasshe ɗanyenka ya bushe zai kuma kwano 7 ko 6. Ka kula kaman an sai da kwano 6 ne da kwano 10 zuwa ɗan wani lokaci kafin ya zama 6. Zai motse. Hakan na inabi, an san inabi ba? Grapes. Yawwa. Sannan akwai muhaƙala, shine a sayar da gona ɗin gurungum da abin da za a auna shi a waje. Mutum ne ko za ku zo da shi gonar kai kare mata kallo. Ce to, gona nan duka zan baka wusiki 100 a madadinta. Nawa ne wusiki 100? Baba Sani wusiki 100. Wusiki 5 ne kwano 300 ai. Kowane wusiki ɗaya kwano 60 ne. Kowane wusiki ɗaya kwano 60 ne. 60 so 100. 6,000. To sai ɗauki yanzu wusiki 100 sai ya baka. Annabi ya hana. Idan yanzu ya ɗauki wusiki 100 ya baka da tsammanin naka za ta kawo wusiki 100 sai ta ba da wusiki 80. Ka kula, dawar da ya baka wadda aka auna yanzu ya baka, ka tafi ka bashi da gonarka. In yanzu ta bada 80 kamar an sai da 80 da 100 ne, riba ta zo ko bata zo ba? Annabi ya hana. Amma kuma ya halatta a musulunci mutum ya zo ya ma kirdadan gona. Imam Malik ibn Anas cikin Muwatta ya ce akwai mutanen da Ubangiji ya ba su wani ilimi a daɗin. Idan suka kalli gona, za su ce gonan za ta bada wusiki 10 ne kawai. Za ta bayar wusiki 10. Imam Malik ya ce a ziyarci wani kusan qalil, dan ƙarin dan ragin kaɗan ne, bai da wani yawa. Yanzu anan ana iya cinikayyar gona, cinikayya na kuɗi a haka, ba cinikayya na abinci da abun amfanin gonar ba. An gane? Idan abin da ya zama, mun sha faɗa muka ce duk abin da ya zama garar ɗinsa kaɗan ne, musulunci yana afuwa a kai. Kai da ka zo an yi ka ba da kuɗin wusiki 10 sai aka samu wusiki 11, babu komai. Aka samu wusiki 9.5, wannan ai dama dole sai an samu dan lapsis kaɗan cikin komai ai akwai. Mun faɗa muka ce in ka sai crate ɗin kwai kana samun 1-2 fashissu, kana samun rubabbu. In ka siyo buhun gulli, buhun lemu, kana samun rubu a ciki. Da haka kake siya, musunci ya bada dama haka, an gane. Sannan akwai bu lamil haywan, shi ma annabi ya hana. A zo a samu akuya a tsaye ko tinkiya a tsaye, ce to yanzu ka samu yan kwata ka ce musu ganin tinkiyan nan muna da biki ne, ita ya kamata mu yanka. To amma kuma kaga in muka ce za mu yanka ta, mu feɗe ta, a wanke kayan cikin, a sassara, a yi mana waye, a zai ɗau mana lokaci. Mu kuma yanzu muke so a fara aikin suna. Kawai shikenan sai ka ɗauki tinkiya sai ka ba wa mahauci, sai ka ce ba ni nama kilo 10 a madadin wannan tinkiyar. Haram. Haram. Dole sai an samu alfadl. Zai yi ya zama 11 gram is to 10 kilogram, kilo suke auna ba? 11 kilo is to 10 kilo ko 9 kilo is to 11 kilo. Riba ta zo ko bata zo ba? Kowanne kawai a feɗe ta auna nama. Sannan bai halatta ka ce tunda ni naman shanu nake so, ɗauki tinkiyan nan ka bani naman shanu kilo 10. Haram wallahi. A feɗe ta, a cire fata. Abin da an san content ɗin naman nan ita ma ya zama content ɗinta, auna 10 kilo ya ɗauki na akuya ya baka na shanu. An gane? Sannan annabi ya hana bai'atani fi bai'a. Shine muka ce abu ɗaya a masa ciniki biyu. In ka za ka siya ba a wajen mutum, malam nawa ne kuɗin wannan abin, sai ya ce maka yanzu za ka siya ko bashi. In ka ce yanzu, to ba maganan bashi tsakanin ciniki kai da shi, kawai ciniki yanzu za ku yi. In ka ce a bashi ne, to ba magana kuma ciniki yanzu, babu. Ina son wannan abu amma zuwa ƙarshen wata 13,000. Ce ba matsala, Allah ya kai mu sai ɗauka. Kafin ya tafi sai wani ya zo ya ce, dala wane nawa ne wannan abin, gashi na tawaya wajen wani, nawa ne kuɗinsa, sai ce 10,000. Sai ya miƙa masa, sai karɓi 10,000.
wannan kai cinikina da kai daban, cinikina da wannan daban. Amma bai halatta yanzu ya ce maka in yanzu 10,000 in ƙarshen wata 13 abu ɗaya masa ciniki biyu ne. Kawai ka fito a mutum ɗaukan ƙarshen wata ne to kuɗin shi kaza shikenan. An gani? Sannan akwai kuma wani nau'in riba shi kuma dainu ne jarra manfa'a, riba ne shi ma. Annabi ya ce mutum zaka bashi ne amma kuma cikin bashin ba kuɗi zai ƙara maka ba, sai dai akwai amfani da zaka mora, ai kamar kuɗin ya ƙaru ne. Misali na zo na samu malaya na ce shi malaya wannan gidan nawa ina so ka plus malaya da Allah ka bani bashin, sai zo sami ni ka yace da Allah in bashi naira 100 mana. Sai na ce wallahi malaya ina da 100 tabbas, amma kuma gaskiya kai mai matsala ka ta nawa ce min wallahi 100 cip nake nema, za a mata ta aiki kuma 100 ake nema. Allah ya yafa asiri, Allah ya tsare. Misali ne 100 nake nema, to yanzu in na baka gaskiya wannan plaster da za a wa gidana ba za a samu amun ba, shi kuma magini ne. Sai ce to sai dai in baka 100 kai kuma ka plasce min gidana. Sai ce ya yadda. Sai na dauki 100 na bashi, ya zo ya plasce min gidana. In a ce plastan gidan 10,000 zan biya a min, shi ya zo ya mun wani da ya plasce min, in ka kula kamar na bai kamar mun yi harkar 100,000 ne. Malam Usman ya ma aikin 10,000 ai, ni kuma da 100 na bashi ai. In yanzu ba shi na ba wa kuɗin ban zan biya Malam Abba Kolo ya mun plastan nawa zan bashi? To amma yanzu sai na bashi sai na alakanta mishi bashin da na bashi zai mun filasta. Nga kula kamar na bashi 110 ne bashi, shi kuma zai damu da 100, wannan 10 riba ce. Ka gane? Yawwa ya yadda saboda su matsala da yake ciki riba ta zo. Da aka sa manzo Allah ya ce kullu dainin jarra manfa'a fa huwa riban. Mazala ce duk wani bashi da aka bayar ko ka karba ko aka baka sai ya jawo wani amfani wanda ba dan bashin ba amfanin ba zai zo ba, mazala ya ce wallahi riba ne. Kai ana ta yi ba. Allah ka tsare mu. Musulunci ya haramta riba ne saboda manya-manya abu guda 4. Na farko, idan da an bar kofar riba da mutane da yawa ba za su yi sana'a ba za su yi aiki ba, kenan za su dinga ci ne da wahalar wasu. Daga babana ya mutu yanzu ya bar min gidanmu na gado, kawai sai in siyar da shi miliyan 10 in sa kuɗi a account. Malam Usman ya zo, nawa kake so? 500,000. Ƙarshen wata za ka kawo 530, 550 sai ci ya yadda. Datti ma ya zo na bashi, wane zo na bashi. In kuwa kula, ni ina zaune ina ci da gumin wasu ne, kuma a duk abin da za su samu na asarar da za su yakun da suka wajen yi ban da asara. Ba ruwana da me ba me ya shi me ba da kuɗi ba ya asara. In zai asara me sai kara ma kuɗi? Babu. Da haka babu ruwansa. Idan kana tafiya ma ba da suka kwace kuɗin, ni abin da sani shi ƙarshen wata za ka kama 530. Ka abin da sani kenan. To wannan abin yasa saboda shi mai ba da riba baya wani kokari, baya wani nema, ya zama kawai yana wahalar da wasu ne su nemi mishi kuɗi, yasa shari'a ta hana. Sannan yau da gobe idan da an bar riba Allah bai haramta ba, in yanzu ka zo ka ce min to wallahi gashi wata ya kare kuma ban samu kuɗin ba wallahi, sai ce a to ba matsala, dama za ka kawo 550 ne ba mu kai shi zuwa watan February ka kawo 570 kawai ba komai, sai ce Allah ya kai mu. Shi Allah sarki bawan Allah yana ga an dan ƙara mishi lokaci kuma an ƙara masa kuɗi, a haka wata ran sai ka ga kuɗin ya haukace. Kaga sai zama kenan an hana shi hutu, kullum yana cikin tunanin ya zai nemo kuɗi yana ta haihuwa. Sannan idan da an baraka ya zama tsakanin babu taimakekeniya, a madadin in baka bashi dan Allah in samu lada, sai ya zama yanzu ba wannan bane a gabana, in baka bashi samu kuɗi a jikinka ne. Wanda mun faɗa kuma manzo Allah hadisi yace idan ka dauki bashi ka ba mutum, duk rana alƙawarin ku na fari, duk rana ɗaya ana baka lada kai da ka bada bashin kaman kayi sadaka da adadin wannan bashin ne. Idan lokacin yayi bai samu ba sai ka ƙara ɗaga masa ƙafa, manzo Allah yace kaman ana ninka kuɗin da ka bashi ne, ana baka ladan ka bada sadakarsa. To ga idan da an bar kofar riba, to babu wani maganar taimake ne, ba maganar baka bashi ka kawai nawa zaka ƙara mu kaza. Allah ya ba mu sa'a.
abu na hudu zai zama gaba ɗaya al'ummar da suke rayu a waje guda za su rabu gida biyu ne, daga masu bada bashi sai masu karɓan bashi kawai. Ba wani mutum da zai taimake ka dan Allah. Ya yanzu ina kallo Mustapha yana bada kuɗi can ana kawo shi a rana ɗaya ƙarshen wata kowa ya kawo mishi kuɗi ya ce wallahi kaga na bada miliyan 10 yanzu an kama riban miliyan 1 ni na da wata miliyan 10 in bada bashi a kawo miliyan 1 miliyan 10 a kawo miliyan 10 ba zan yadda ba ima ko ya na kai da ƙarfin imani wata ran sai na ji kai ai ya fa kunnan da ka san shedan sai zo aka fatawa da na rike kuɗin nan na juya ai da zan samu ribar to yanzu amma da ni ban juya ba na basu to ai su ma ya kamata su min wani abu ai da musulunci toshe wannan kofar sai ya bude kofar ihsani. Idan ka dauki bashi ka ba mutum tsakaninka da Allah ba ku yi wata ka'ida ba bai sani ba baka sa sharadi ba ya dauki bashi ka dauki bashi ka bashi da ya tashi zuwa zai biya ka bashin 100 ka bashi sai maka transfer 110 ka kira shi ka ce wani ya na ga 110 ba sai ce wallahi kawai na dan ihsani a siya wa yara abu halal je ka ci. Amma in kun yi sharadi kun yi ka'ida riba ta zo, idan kuma yanayi ya nuna a ƙara riba ta zo. Ka zo ka ba mutum bashi sai ka ce masa wani to ka ce in baka 100 nan kaga amma kudin kasuwa ta zan dauka in baka yanzu da zaka bar yanzu da kaga 100 nan naji nayi sai ita wallahi daga nan zuwa ƙarshen watan da kace in baka ne wallahi za ta kawo kusan 10,000 amma dai ba komai gashi jika Allah kai mu ƙarshen watan. Kun gane karatun? Yanzu an mara lai an masa lai shi yanzu ya gane ya rage nashi ya fahimta. Sannan malamai suka ce idan ka ba mutum bashi da ka kawo bashin irga sai ya ɓata rai to an kawo to mun gode gaba da ka zo ba da neman bashi sai ga dan ɓata rai sai baka da ka tashi sai ka mashi 110 sai ci kai masha Allah an samu 10,000 to Allah ya saka da alheri mun gode sosai mun gode. In ka zo next karba sai ce kana bukatun kudin ne nawa yanzu a baka 200 ko 300 a wannan maganar da ya maka ai karatun a fili yake kawai an yi sharadi ne haram riba ce idan babu sharadi baka tsammani babu wata ka'ida babu wani komai baka sa niyya baka sa zato ba kawai yazo ya dauka ya baka lada ma zai samu kai ma da zaka samu. Bankuna da suke kara mutane kuɗi ba wani maganar fa'ida riba ne. Ka sa kuɗinka a savings account kana da miliyan 1 ya koma miliyan 1.2 can a dinga turo maka interest rate kaza interest kaza an samu kaza haram ne. Ba za ka ci ba ba za ka bar wa banki ba za ka ba wa mutum ya ci ba in ji Albani. Sai dai ka yakin al'umma mujtama ba mutum ya mura shi kadai ba. Idan yanzu misali kana da 5,000 a account ɗinka sai ka siyo tabarma ka masallaci mutane suke sallah akai ya halatta. Ka zo malamai sun ma so ka sa shi wajen kazanta ka zo ka samu wani kwatami yana bata mutane anguwa ka ce a gyara wani ban gidan kasuwa ka je ka ce a kwashe an gane ai wani ruwa yana taruwa a kofar gidanka da kofar gidan mutane in ka zuba kasa kan mor kofar gidanka ruwa da kwanciya kai haram. Sai dai kai abin da al'umma za su amfana kai ba ka da amfani a ciki. An fahimce ni kuwa wata bola ta tare tana damun mutane ka kira mutane mai tifa ka ce na za a kwashe bolan nan ce to a bamu kaza kuɗin mai da kuɗin ka biya a kwashe mutanen anguwa bola kai bolar ba kofar gidanka take ba bola ce da kowa yana zuba kayansa an gane a kwashe wannan babu kuma amma ka ba mutum ya ci me yasa zaka ki cin kazanta ka ba mutum kuma kazanta ya ci to amma wannan fari kudin ƙari ne riba ne na banki suka bani zan kai a yi wani abu da wani a riba ne zan ci karka ba shi Allah karka ba shi haram ne karka ba shi an gane to insha Allah akwai wasu okay za mu yi su akwai musulunci da ya haramta riba sai ya bude mana kofofi da suna taimakon mu an haramta mana riban amma kuma sai Allah ya bude kofofin da za su taimake mu in ka kula a zahiri da aka hana mu riban sai aka bude wata kofa ta bashi da ka kawo da ƙari shi ma mai dukiya ya mura kuma ta halal musulunci ya bude mudaraba shine ina da kuɗi
ban da ƙwarewar kasuwa. Mustapha ɗan atamfa ne. Sai na ce Mustapha dama kana sana'ar atamfa da Allah ga miliyan ɗina 5 ka samu a kasuwancin ka mana. Idan ka juya abin da aka samu in ɗan samu wani abu kai ma ka samu wani abu. Sai ce a ba kuma ka kuɗin kan sa maka. Sai sa idan ƙarshen wata yayi ko bai da jari misali amma yana da ƙwarewar kasuwa. Na ba shi miliyan 5 idan ƙarshen shekara ta sai mu zo mu yi lissafi dama mun yi ƙa'ida 50-50 za mu yi da riba. Sai ya ce a wallahi kuɗin me yanzu an yi lissafi an ya zama miliyan 8. To kaga yanzu uwar kuɗi na wani shi wahalarsa zai ɗauki miliyan nawa 2 yaban miliyan 2 uwar kuɗi na yana nan. Wannan ka kula ai shine mudaraba halal. Kuɗi ya haifu ko bai haifu ba, amma akwai wata gudunmawar wani a ciki ba bashi bane. Bambancin riba da wannan, idan na bashi miliyan 5 ya tafi yayo sari sai mota ta ƙone, asara shi iya wahalarsa, ni kuma asara na kuɗi na. A riba bai ɗaukan asara sai ka nemi kuɗin shi ka bashi. Kun gane bambancin? Amma anan kai asara ka kuɗinka, shi asararsa wahalarsa, mudaraba ya halatta. Sannan akwai kuma assalam. Assalam shine manomi ne zai sami mai shago ko mutum ya ce ka bani bashin 100,000, zan kawo maka masara buhu 10, kowane buhu akan naira 10,000 zan kama buhu 10. Shi yasa mazala ya ce man yuslif falyuslif fi kailin ma'lum wa wazanin ma'lum ila ajalin ma'lum. Sai ka ce to yanzu buhu 10 za ka kame akan nawa 10,000 yanzu bai tafi je noman. Kun gane karatun? Sai in dauki 100,000 in bashi. Yanzu sai mu ce to yaushe za a yi girbi wani abu around October. To yanzu end of October za ka kawo buhu 10 ina yadda. Sai in dauki 100,000 in bashi, in a lokacin ana sai da buhun masara 80,000 a 10,000 zai ba. Ai ka kula kuɗi na da ya riƙe ni ma ya tsira min kasuwa. To yanzu wannan musulunci ya halattar amma da sharaɗi a san awun buhu 10 idan abin da ake yin kilo 1000 kuma a san lokacin da za a bayar. Kaga da shari'a ta hana mu wancan sai ta wani wannan kofar. In yanzu a kuɗin da na bashi ya je sa a gona Allah sai ya kawo fari ba zan je in ce sai ya biya ni kuɗi na ba, sai ya ce min ga gonar kaga abin da ya faru. In yanzu kaga da Allah ya sa an gama lafiya 70,000 da zan sa da wasu za su saya 80,000 ka gani na samu sauƙin 70,000. In yanzu kuma masara 2,000 ake siyarwa ni kuma kan 10,000 zan karba. Yadda asara zuwa ka dauki riba zan ci riba. To salam ya halatta. Sannan kuma akwai bai'ul mu'ajjal. Bai'ul mu'ajjal shine musulmi da musulmi su yi, in ce maka misali yanzu kai ai kana kasuwar waya ba, sai ya ce maka Allah ina so ka kawo min waya mana, sai ka gaya maka brand komai da komai, kawai shikenan kai ka sani wayar sabuwar ta ana sayarwa naira 180, sai ka ce min to ba damuwa a 200 ne, sai na ce ka rage min mana. Ai daga jin ka rage min ni da ka san kasuwanci muke yi. A to ba damuwa, to yanzu dai aka rabaka Allah duka a bada 190 kawai insha Allah zan kawo maka har gida. Sai na dauki 190 din sai na bashi. Da yamma zai kawo min waya. Yanzu kaga ba kuɗi da kuɗi bane, kuɗi ne zai kawo min waya. Yanzu ya bar kasuwa jiya waya ta 180 ne. Idan ya je samu a 170 ko 150 ma wayar da muka yi specification da kuma ya siyo min wannan 30-40 halal ɗinsa ne ya ci. Shi yayi kuɗin motarsa, shi yayi wahalarsa ɗaukowa, idan akwai buƙatar dako da komai duk shi zai yi fa wannan babu ruwana. Idan ya je kasuwa sai tarar waya ta koma 300 sai ya cika 100 zai siyo min waya ya kawo bai sai da mun da kuɗi na ba. In riba ta zo ya cin asara ta zo ya isa barawo ne shi. Yadda riba ta zo ya dauka haka in ciko ya zo zai cika ta mun. Shine dama shine bai'ur rida. Bai'u ya halatta. Amma ka'idarsa shine in asara ta zo zaka dauka. Haka in riba ta zo zaka dauka. In ka je ka samu yafi haka sai ka siyo. Zaka cika ta da kudin ka in bashi zaka, amma ban maganar ka da haka ce mun wallahi na je. Wannan shi yake bata wannan kasuwancin. Za ku magana da mutum ka bashi kudin ka yazo ya ce maka wallahi malam naji abin nan fa ya tashi. A abin da ya tashi zai ga ka abin da ya tashi ya ƙara maka da riba. Haram, riba ta zo. Haram. Amma idan ya zo ya karba ya san lissafa abin. Yayi lissafin sa da komai da komai zan biya kuɗin mota daga nan zan je kaza zan yi kaza za a daura ɗan dako za a yi kaza misali dai lissafin sa
ni kuma wahala ta zan dan samu kaza da ya lissafa yana zuwa kaya ya tashi zai cika ta ya siyo in ya yarda da wannan ƙa'ida ta yi musulunci yayi an gane sannan sai mu tashi inda malai yace wa bai'ul murabahati jaizun ba bai'ul murabaha shi kamar magana wada shine abin da galiban kuna maka ce sunayi Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid